Yau tutorial ɗinmu na yau za mu cire Google account. Za mu yi bypassing ɗin Google account na Redmi 4X. Za mu shiga language, za mu zaɓa language kowane iri za mu iya sawa, amma mu sa English saboda za mu iya fahimta inda za mu shiga. Sa'an nan mu je mu nemo, bari mu sa Nigeria. Sannan sai mu connecting ɗin hotspot ɗinmu. Yawwa mun yi connecting ɗin hotspot ɗinmu da wifi cikin waya. Yanzu za mu je mu duba mu gani zai iya fita Google account ɗin ba tare da mun yi bypassing ɗin ba. Ina dole sai mun yi bypassing. Mun shiga wayannan, shiga. Sai mu dawo, sai mu zo mu shiga add network. Mu rubuta YouTube. Sai mu rubuta youtube.com. Sai mu je mu mai. Muka danna nan sai mu shiga browser ɗin nan. Zaɓar location, zaɓa allow. Sai mu danna agree continue. Sai mu je sama can. Sai mu goge wannan. Idan ya gagare mu sauke ta wannan VN sai mu shiga kawai direct website ɗin. Mu shiga kawai quick.com sai mu je wani website ɗin mu shiga mu dawo. Mu sauke shi. Ka sauke shi. Mu shiga cikin nan sai mu je mu sauke shi. Wannan website ɗin. Muka installing ɗin shi. Sai mu shiga quick shortcut maker. Sai mu je mu nemo settings. Mu je mu nemo settings. Sai mu shiga wannan settings. Sai mu zo na biyun shi wannan. Sai mu shiga try. Sai mu je about phone.
sai mu zo nan mu daddana sau 5. Muka daddana shi sau 5 sai mu yi back, sai mu je ƙasa additional settings, sai mu zo accessibility, sai in sa mana enable din nan, sai mu danna enable, sai mu fito. In muka fito sai mu ƙara komawa, za mu ga ya kunnu. Ga ya kunnu shikenan, sai mu back, sai mu ma wayar mu restart, sai mu rebooting ɗinta. Wifi ɗin yana aiki, sai mu shiga mu ɗan bashi mintoci kaɗan. Ya buɗe, ya samu zama skip, more, agree, all set, load, allow, skip. Kenan mun gama. Unlock.